Shamsu dubara da lagwani ya wani Allah. Kai, mahe ko ta faɗi kayi ɗajen zaki. Wallahi ko ta faɗi kayi ɗajen zaki. Daga ɗiyan kuma da hakuda wanda da ko'ina da farsan kura. Sai dai ganin da babu awakai. Mai dama wahala na ci ne. Shugaban samari na zawar kwata. Ana haka yanzu gula ina bala suke Kabiru amka ina wuni Angon Kadija la ya ba mai Angon Kadija la ya ba mai kana tsukunna mai shi baya so ana da mai to shafar shi tuma bishi wallahi ya mutu shafar fata Allahu akbar kewaya shafar shi tuma bayan shi wani damba ne wani damba za a yi nan to amma labaran naga Ebola ya tube naga babun yan sanda yakin da cire ta kasara to ka san yakin ma zai iya taɓa Ebola dan haka ka tashi ɗan kallo daga bacci tashi ɗan kallo daga bacci yara da Allah gwani ya mai ni Allah zai dalali ya manna ne Allah madogara ba walai Boga
kuma ni ba can nan kuma ba kana ganin mutum yau ta yi kuwa baya baya na mai sata ana yin drama da wai kalahi la ilaha illallah kan zama ni na fasa ba ne da Allah na fasa ba abu da ai dokiya zuciya Allah ya fasa akai ma hari da kai ba in ba sai da wasi wai kike da wasi wai da kuro ba muna ba da ni bola ya ki sai da maka ne har sai kai bakare ta kwanta baba ne ki kai baba ne ki inda ba da ba ya zai haifi kano fadi da ta ce fadi amma na bi shi ya gudu zan kwanci a nuna.